kai mara hankalin ina ne da zaka zo ka tsaya mutane a inda ake takawa a wuce da mun kin saba yau mutane rashin kunya. Which is love story trending of the year, but morally and eventually round by the society in general. Mabudin Sirri. Ya zaka ce mana baban su Aisha dan shege ne? Ke ma ra'ayin ku dai da abin da ta fada? Mabudin Sirri. Kai dan halak ne kake. To me ya tabbacin ka da abin da kawai kariya suke. Me yake damun? Soyayyar Aisha. Ke ci da take ci daga cikin halin nan da nake ciki. Soyayya husuna fa. Life is simple but it's difficult to understand. The typical example of love. It is the story of love. The palace of Airboy Gashwapin production. Bounce back with another suspected but Kunuzbi saga. Mabudin Sirri. Idan haka ne gaskiya baban su Aisha da hazon musu da mutum. Me yake faruwa ne? To bari ki zan gaya miki abin da zai girgiza ki. Ba zai ƙara baki damar da zaki ci gaba da yi mana abin da kike mana. Jamila tana son ka, tana kaunar ka. Soyayya ta na ba wata kuma ita ma ta san hakan. Dan Allah ki ba ta hakuri. Mustafa, ni buri na ka so Jamila. Husna naji maganar ki. Mabudin Sirri. Tana ina ga yamu? Na wai kai me yasa a rayuwarka dole sai ka yaya ta wannan magana? Ki gayan mana. Ko abin da yake faruwa. Kin ga ba abin da zaki ga yamu. Domin duk abin da zaki ga yamu bai kai wanda Halima ta ga yamu ba. Mabudin Sirri. Somewhere, somehow is out of banter. Love is the only suspect into another dimension. He become an innocent, but he become a lover. Life become miserable to him, and he become downtrodden. Mabudin Sirri. Bazan taba gajiyawa a kan soyayyar shi ba. Shi bai mun alƙawarin ba zai kawo mun jirka goma. Ke wa ga miki dan garuwa yana da alƙawari. Story and screenplay by Gaddaf Razani Fagi. Executive producer Zulaihat Abel. Producer Anas Gamnawaga. Assistant director from Zakani with the most talented hero Musab Manager. Mabudin Sirri. Mabudin Sirri. Director by Baba Isa B.I. Mabudin Sirri. Same ka kake kuma Allah yana tare da mai hakuri saboda haka Allah ya kaddara maka